Halimatu Sadiya takan zo gidan su Ilin ne inda yake ko kuwa shine yake yawan zuwa inda take? Abdul, dama kai ne ka kama min yayana? Kuma ni ne wanda zan saki yayanki yau din nan insha Allah. Shawarar nake baka shi tun ka san inda yarinyar nan take ka gaya wa yarinyar nan ta dawo. Wallahi da na san inda yarinyar nan take da na gaya maka. Kwana biyu kenan ba mu ganta ba. Wannan ita ce babbar motar da na saya. Amarya ce da na yi kuma kada ki ɗaga mana murya maƙota su ji. You're going now, right? Because I need them. Lafiya na wallahi. Lafiya na wallahi. Ke amarya! Ke amarya! Why are you shouting my name like this? Don't you know that I don't want to be woken up? Nasara! Bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, shekarar 2025 sun shirya tsab domin kuwa wannan karan sun zo muku da wani sabon shiri ne mai ilmantarwa, faɗakarwa, wani lokacin ma har da ban al'ajabi. Nasara! Lafiya lau 'yan mata, san da zuwa 'yan mata. Na ce Halimatu na nan? Halimatu, tana nan. Wa yake neman ta? Dama Alhaji ɗanta shi ne ya zo ke salama. Kana lafiya ko? Ya baba dan Allah ni ba gaisuwa kace ta kada ba gaisuwa ni ba na bukata. Kai, yaran nan kenan na zamani gan suke sun fi mu wayo. To umma ya za a yi da ilon kuma? Malafar ubanki nace. Nace malafar ubanki. Me za a da wani ilu? Me za a da wani ilu? Shin menene sirrin? Menene kuma mafitar? Ya ake tunanin buga lissafin? Lissafi ne da suka buga shi daidai da kwakwalwarsu na ganin cewar 'ya'yansu ko kuma 'yarsu ba ta kai ga inda take so ba domin ku sun buga caca da ita. Menene dalilin da yasa suke irin wannan lissafin? Nasara! Haramma ne raunin mata. Wallahi ina da wanda nake so kuma shine zaɓin raina. Nan da ba da daɗewa ba ma nake fatan ya zamanto an gona. Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi sai in tsine miki. A kar ka tsine mata. Akan me za ka tsine mata? Ai dan ka tsine mata sai ta lalace. An yi biyu babu mun yi asara kenan. Wake kin arziki, wake kin ya samu. Karka dan baba. Abinka da yara. A hankali za ta gane insha Allah. Ai alƙawari. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Idan har muka dage da addu'a Allah zai kawo ni. Nasara! Daidai ne su bata haƙƙinta, lissafinta ne su bata yadda take so, amma a wannan karin sun ci tara. Nasara! Ɗaukar nauyin shirin Gadama TV, mashiryin shirin Ibrahim C-Boy, wanda ya bada labari, tsarawa da kuma bada umarni Kabiru A. Yako. Nasara! Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Gadama TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba.